murɗaɗɗiyar tufka. Idan muka haɗu da manyan mutane, manya-manya masu aikin gwamnati, masu 'yan kasuwa manya-manya da sauran manyan mutane, abin da suke faɗa mana shine wallahi abubuwan da kuke muna jin daɗi saboda is very educative, amma yaran nan kuna kallo ku kuna da hankali kuma kuna barinsu suna ta yin shirme. To amma abin da zai baka haushi, idan suka taya za su yi mu'amala ko za su yi taimako na kuɗi, wayannan ɗin suke nema, mu ba su neme mu ba. Me yasa? To kaga kenan wannan abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Shashanci, an sha hira da ni cewar dan lokacin da ake tsakiyar abin na sha ba da shawara mun yi tarurrukan mu cewar ko duniya da kuke kallo irin America wadda ita ce a sahun farko a wannan harkar, ai in ka je za ka ga ba lalaci ba ne yasa suka ci gaba, ba jahilci ne yasa suka ci gaba ba. Dole akwai ilimi, sannan akwai kwarewa, akwai bincike da tunani mai zurfi akan abin da zai zo. Amma mu yawancin labaranmu sai a ce ni dinnan ina da ya, Kabir na Kongo yana da ɗa, su suna samartaka mu ba ma son auren. Shi ne fa iya labarin. In an jima can kuma a gansu tsal suna rawa. To ni a cikin harka abinci in so samu ne ni na fi sha'awar doya ko abin da ya shafi doyar kamar sakwara kenan, kuma nakan so shinkafa amma da mahaɗinta, a ce akwai ganyen salad da irin su potatoes da sauran abubuwa waɗanda suka je. Amma kuma ni a tsari na rayuwa nakan haƙura in ci duk abin da na samu daidai da matsayin da nake ciki. Ba na son in ga rashin kirki ko zalunci ko yin wani abu da ya keta haddi. Abin da yake sa ni farin ciki, ina so in ga daidai ko in ji labarin daidai, ko in ji an ce ga wani mutumin kirki ne ko ya yi kaza na kirki, wannan ko abin bai zo waje na ba yana faranta min rai.